So bayan an maka rijista, abin da za ka je da ka diba cikin email ɗinka za ka ga saƙo irin wannan. Your new account on Hamap is under review. You will receive another email on the site admin approve. Once the site admin approve your account, you should be able to log in into your account after that. So za su tura maka wannan saƙon su ce ma account ɗinka da kai registration da Hamap a shi a cikin email ɗinka yana under review. Bayan an gama review still za a sake tura maka saƙo a cikin email cewa an gama review na account ɗinka, sannan kuma an yi approving. Bari in nuna maku irin message ɗin shi ma. Wannan shi ne wanda za ka gani bayan ka gama register. Ga kuma wanda za ka gani bayan an yi approving naka sai ka shiga kai login ka fara kallon course naka. So bayan an yi approving naka kuma irin wannan saƙon za ka gani an turo maka still a cikin email ɗinka. Za ka ga nan account activated. Za ka gani sun ce dear Haruna, kamar wannan Haruna sunan shi, shine username ɗin da ya amfani da shi. Your account on Hamap has been activated. Please find your login details below. Wannan shine login detail naka. Ma'ana wannan shine abin da za ka yi amfani da shi a gurin in za ka yi login. Sannan ga username ɗinka nan gwaran Haruna60. So wannan shine login detail naka. Wannan shine link ɗin nan wannan wanda na kewaye shi mutum zai taɓa idan ya taɓa domin ya shiga cikin account ɗin shi. Bara mu taɓa sai mu shiga cikin account ɗin sai mu login sai ku ga har yadda mutum zai fara kallon bidiyon shi. Yanzu mun taɓa link na login. Wannan login link ɗin mun taɓa shi ya buɗe mana kamar haka. Me za mu yi? Bari in yi amfani da detail ɗin dai wannan shigan wanda aka ma registration yanzu. An yi approving nashi. So zan yi amfani da detail ɗin shi. Me muka sanya a email ɗin shi? Ga shi wannan shine email ɗin shi. Me muka sanya matsayin password nashi, number wayar shi. Already dama na rubuta ta tana. Na yi copy nata. So a nan in ka zo nan za ka cika farko nan inda na sanya email ɗin nan. Kada ka wani damu kanka da sai ka sanya username. No, kawai sa email address ɗinka. Saboda me suka ce username or email address. So kawai ka sanya email address ɗin naka a wajen. Ya fi saurin wucewa akan username. Sometimes za ka iya sanya username ɗin ya ƙi wucewa, amma idan ka sanya email address naka to zai wuce. Sai ka sauko ƙasa password ɗin da ka sanya. Kamar yadda na ce ku riƙa amfani da number wayar ku saboda number wayar mutum ba zai manta ba. To da ka zo sai ka sanya. Da ka taɓa login nan zai wuce. As you can see, ya buɗe. Ga nan welcome to Hamap course. Must watch this. Dole a kalli wannan bidiyon. Wannan bidiyon na farko in ka shiga lokacin da ka buɗe Hamap ɗinka, wannan bidiyon na farko shine bidiyon da ya kamata mutum kowa ya tsaya ya fara kallo. Dole ka ma kalle shi. Saboda idan baka kalle shi ba za ka taɓa fahimtar abin da ake so a koyar da kai a cikin course ɗinka ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu za ka sauko nan ƙasa. Idan yaren Turanci kake ji ga English version nan. Wannan shine English version wanda za ka kalla. Idan kuma Bahaushe ne kai iri na wanda bai jin Turanci sai ka taɓa wannan gurin Hausa ka kalla. Masu jin Turanci kuma ga Turanci nan gwaran. Mutum sai ya taɓa ya zaɓi yaren da yake so ya kalla. So let's say kamar ni da ban jin Turanci yanzu zan taɓa Hausa. Na taɓa Hausa. So idan ka taɓa Hausa, idan kai ne nan, idan ya buɗe maka haka, akwai inda aka rubuta take this course. Ni already na yi login a cikin wata so ba zai nuna min take this course ba. So idan kai ne ya nuna maka take this course. So wannan take this course ɗin shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, shi ne zai baka dama misali course ɗin yayi unlocking. In ba haka ba, idan baka taɓa take this course ɗin ba, ba zai buɗe ma ba. Zai riƙa nuna ma cewa you don't have access to this content. Zai ma wani rubutu ja da ka taɓa nan inda kamar misali mindset mastery ɗin ne yake. Zai nuna maka you don't have access to this content. But amma idan ka taɓa wannan take this course ɗin zai buɗe maka successfully. So yanzu ya za a gashi mun shigo cikin course. Nan wannan shine Hamap course ɗinka. Nan shine inda za ka koyi yadda affiliate marketing yake from A to Z. Duk wani abu da za ka koya a matsayinka na affiliate marketer yana nan ciki. So menene a nan ciki? Videos ne. Video clip ne. A kowane bidiyo akwai abin da yake ɗauke da shi. Kuma wannan an kasa shi ne
kashi-kashi. Ma'ana mindset mastery shine module 1, a module 2 akwai introduction to shi da kanshi affiliate marketing, module 3 shine audience building, na gaba muna da WhatsApp marketing. Audience building nan yadda zaka yi irin tara customers, WhatsApp marketing yadda zaka yi marketing ɗinka a cikin WhatsApp, funnel lead magnet da kuma funnel hacking, yadda ake creating funnel, yadda zaka samu lead magnet mai kyau wanda zai attracting customers naka, da kuma funnel hacking, ma'ana yadda zaka yi amfani da yadda top affiliate ko kuma manyan affiliate suke yi domin su samu customers, hanyar da irin suke bi domin kwastomomi su zo gare su, kai ma ka je kai hacking ɗin wannan abu, ma'ana ka kwaikwayi irin yadda suke yi domin kai ma customers ɗinka su zo. Sales conversation, ma'ana yadda zaka tattauna da customers. Sai content creation, yadda zaka riƙa creating abubuwan da zaka na rubutawa domin ka jawo ra'ayin customers. Then Facebook ad, ma'ana yadda zaka sayo customers ta hanyar amfani da Facebook, yadda zaka samu customers ta hanyar amfani da Facebook. Then Facebook ad by Aliyu DK, nan ɓangare biyu ne, ko waɗannan su nan top abun nan ad gurus ne daga Aliyu da DK, don da ka kalla zaka iya kallon nasu duka, zaka iya kallon na ɗaya, zaka koyi successfully yadda iya wannan abun kaɗai Facebook ad bat ɗin nan idan ka iya nan gurin kaɗai ya ishe ka riƙe business, saboda akwai mutanen da dama suke biyan 100k 200k duk sati ana yi musu advert. In ka iya wannan abun ka samu kuɗi. Iya wannan ba sai ka affiliate marketing ba, iya wannan abun in ka iya Facebook advert zaka samu kuɗi. Graphic design, zaka koyi graphic design, ma'ana yadda ake creating logo, flyer, bla bla bla, ga sunan poster da sauransu. Hosting webinar, wannan ga masu computer kenan. TikTok marketing, yadda zaka yi amfani da TikTok ɗinka domin kai kasuwanci ba tare da ka ce da Allah ku zo ku saya ba, akwai yadda ake yi. Sai website design, yadda zaka ƙirƙiri website, kamar masu irin sana'ar sayar da data, in kana so ka koyi yadda zaka ƙirƙiri website ga nan yadda ake design website. Dan Facebook marketing. So yadda zaka fara kallon course ɗin naka shine farko ko ka taɓa nan kan expand ɗin, ko kuma ka taɓa iya kan mindset mastery ɗin. Idan ka taɓa kan expand ɗin nan haka zai nuna ma abin da ke cikin shi under wannan mindset mastery ɗin. Muna da mindset mastery video na mindset mastery, sai kuma support group, ma'ana support group da zaka yi joining, telegram support group namu da zaka yi joining. Yanzu misali sai na taɓa mindset mastery, ga nan ma'ana kamar welcoming message ne, ko kuma welcoming abin, kuma shi ma ya zama dole ka kalle shi, saboda daga inda ka bar nan saurara ku ji, ban sani ba ko boss ɗin zai to ko. Welcome. Assalamu alaikum warahmatullah. Congratulations for purchasing, barkanka da zuwa da purchasing wannan particular course ɗin da muke. Yanzu bayan ka gama watching wannan, abin da kai za ka yi sai ka taɓa next topic. Idan ka taɓa next topic, ga nan sun ce ma join now. So nan sai kai joining support group, sai ka taɓa nan gwaran sai ka shiga cikin support group. Na san wanda ya maka rajista ya ce za a sanya ka support group inda za ka haɗa da top affiliate marketers waɗanda za su na guiding naka, ko kuma duk tambayar da kake da ita za ka yi a ciki. Wannan support group ɗin buɗe yake, to sai ka taɓa nan ka yi joining. Idan ka taɓa nan ka yi joining, sai ka taɓa wannan mark as complete ɗin nan, kada wanda ya taɓa shi, babu ruwanka da shi. Kada ka taɓa wannan mark complete ɗin nan, babu ruwanka da wannan abun. Okay, so idan kai wannan sai ka zo ka taɓa wannan next. Bayan ka yi joining sai ka dawo sai ka taɓa wannan next lesson ɗin nan, ma'ana za ka shiga topic na gaba. So za mu shiga lesson na gaba. Da ka taɓa wannan next ɗin sai mi zai buɗe ma, ga nan mun shigo ɓangaren introduction to affiliate marketing. So ba wai zaɓa za ka yi ba, nan daga farkon za ka ɗauka, sai ka taɓa kan introduction to affiliate marketing. Idan ka zo za ka buɗe shi a nan nake so. Alright, sannu da zuwa wannan class ɗin namu mai albarka. A nan nake so mutum ya nemo biro da takarda ko kuma littafi, duk abubuwan da ake yi kana recording a cikin ƙwaƙwalwarka, abin da ka san za ka manta sai ka rubuta shi, ko kuma wanda ka san yana da matuƙar amfani a daidai gurin sai ka rubuta shi, ko kuma in kana da tambaya shi ma ka ware ɓangare kana rubuta tambayoyinka, saboda kada kai kana tsakar course ɗin ka kalli kai ga wata abin da baka fahimta ba ka je kai tambaya bayan ansan na cikin course ɗin gaba. In ka shiga gaba da tafiya za ka tada ansa, to admin za su yi shiru su kyale ka ba su baka ansa ba. So sai ka riƙa rubuta tambayoyin, duk tambayar da ka game da ansa ta sai kai cancel, wanda baka game da ita ba lokacin da ka gama kallon course ɗinka, ka je samu admin cikin group, rubuta tambayoyin nan duka, za a baka ansar su insha Allah. So in ka gama kallon wannan topic ɗin sai ka sanya next topic na gaba zai buɗe ma. So da haka har ka kai ƙarshe. Idan misali kuma irin topic ɗin da ka kalla irin baya
irin kana so ka ƙara maimaita shi ko kuma baka fahimta ba, nan inda aka sanya previous ɗin nan na ƙasan next topic ɗin nan, da ka sanya previous topic zai dawo da kai a inda ka bari, wato introduction to affiliate marketing. So wannan shine hanyar da zaka bi domin ka kalli course ɗinka successfully. To yanzu na yi muku bidiyo yadda za ka yi register, yadda za ka yi login, yadda za ka kalli course ɗinka. Waɗannan videos ɗin na yi muku su. Yanzu bidiyo na gaba da zan yi muku shine yadda idan mutum ya manta password ɗin shi, yadda zai nemo password ɗin shi. Shine bidiyo na gaba da zan